Kaunataccen Ubangiji godiya ga Allah ba wanda ya nuna mana wannan ranar Asabar kwanan wata 16 cikin watan Yuli shekarar 2022. Duk abubuwan da yake na nagarta, Inda aka ba mu karatu na daga Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Yakub Sura 1 aya 21 zuwa 28. Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Yakub Sura 1 aya 21 zuwa 25. Filibiya Sura 4 aya 8 yace a ƙarshe ‘yan uwa duk abin da yake na gaske, ko menene na gaskiya, ko menene abin da ke daidai, ko menene abin da yake da tsarki, ko menene abin kauna, duk abin da yake da kyakkyawan rahoto, idan akwai wani nagarta, kuma idan akwai wani yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Yakub Sura 1 aya 21 zuwa 25 yace saboda haka sai ku yarda kowane irin aikin kazanta da ke iri-iri. Maganar nan da aka dasa a zuciyarku, ku yi na'am da ita a cikin halin tawali'u, domin ita ce mai ikon ceton rayukanku, amma ku zama masu aikata maganar ba masu ji kawai kuna yaudarar kanku ba, don duk wanda yake mai jin maganar ne kawai, ba mai aikatawa ba, kamar mutum yake mai duban fuskarsa a madubi, don yakan dubi fuskarsa ne kawai ya tafi, nan da nan kuwa sai ya mance kamaninsa, amma duk mai duba cikakkiyar ƙa'idar nan ta yanki, ya kuma nace a kanta, ya zama ba mai ji ne kawai ba ya mance, amma sai dai mai aikatawa ne ya zatar. To, wannan shi ne za a yi wa albarka a cikin abin da yake aikatawa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga karin magana Sura 23 aya 7. Karin magana Sura 23 aya 7 ya ce, domin kamar yadda yake tunani a cikin zuciyarsa haka yake. Karin magana Sura 23 aya 7. Domin yadda yake tunani a zuciyarsa haka kuma yake. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Duk abubuwa da yake na nagarta, Kaunataccen Ubangiji, wata dabara da ta daɗe wadda Shaiɗan yana amfani da ita wajen sa mutane su yi zunubi ita ce sanya tunani da kuma aikata zunubi a zukatansu. Yayin da mutum ya kare yin tunani game da wani aiki na zunubi, to yana kusa da aikata laifin a zahiri. Abin da ya sa kenan littafi mai sarki ya ce, ya kamata mu yi tunanin abubuwa masu nagarta kawai. Kaunataccen Ubangiji, nagarta tana nufin kyawawan halaye. Idan aka ci gaba da tunani, ana yin rashin ɗabi'a da kuma yin abubuwa da suka saba wa nufin Allah, to lalle za a karasa yin waɗannan abubuwan a zahir. Wato tun daga tunani ne ake fara zunubi. Idan aka fara tunani kafin a ce kobo sai a ga cewa an faɗa yin haka. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, don haka ku shiryar da zuciyarku da dukkan hima, kuma ku tabbatar da cewa abubuwa da ba su da nagarta ba su saya cikin zuciyarku ba. Bari Ubangiji Allah ya bada iko yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan kuka fara tunani yin zina ko kuma satar kuɗi daga wurin aikinku da sauransu, duk wani mugun tunani, to a yi sauyi a kashe irin wannan tunanin nan da nan. Duk lokacin da Shaiɗan ya zo ya raɗa muku tunanin zunubi a cikin kunnuwa, sai ku ce masa, ka koma baya Shaiɗan, sannan ku sanya tunanin zunubi da na kirki, wato a canja tunanin zunubi a yi tunanin abin kirki. Kaunataccen Ubangiji, sauran hanyoyi da Shaiɗan ke kawo tunani da ba su da nagarta a cikin zukatanmu su ne ta hanyar shirye-shiryen talabijin da muke kallo. Wato abin da mutum yake kallo yana iya kawo zunubi. Haka kuma da hiraken da muke yi
da abokanmu da kuma abokan aiki, wato irin hira da muke yi, da irin wakoki da muke ji muke saurara, duk wayannan abubuwa suna iya su kawo zunubi. Kaunataccen Ubangiji, a lokacin da aka bayyana tunani ga shirye-shiryen talabishin da ke inganta ɓarna ko abubuwa da ba na nagarta ba, a zahir zuciyar za ta yi tunani game da waɗannan abubuwa, kuma nan da nan ba da jimawa ba za a samu an faɗa yinsu. Shi ya sa Korintiya ta fari Sura 15 aya 33 ta ce, Korintiya ta fari Sura 15 aya 33 ta ce, kada ku ruɗi kanku, munanan maganganu suna ɓata ɗabi'a. Wata idan aka fara tunanin abubuwan da ba su kamata ba, to lalle za a faɗa inda ɗabi'a za ta ɓace. Bari Ubangiji Allah ya tsare mu daga wannan cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wasu kyawawan tunani da ya kamata mu nisantar da kanmu su ne na ɗaya, kalmar Allah. Hakika idan muka dubi Joshua Sura 1 aya 8 ta ce, ku yi bimbini akan kalmar Allah dare da rana. Joshua Sura 1 aya 8 ya ce a yi bimbini akan kalmar Allah dare da rana. Wato bari kalmar Allah ta shagala da hankalinku a koyaushe. Har yanzu cikin Zaburan Sura 119 aya 11, Zaburan Sura 119 aya 11 ya ce, na ɓoye kalmarka a cikin zuciyata domin kada in yi maka zunubi. Kaunataccen Ubangiji, idan aka haɗace kalmar Allah kuma ana bimbini a kanta dare da rana, ba za a yi zunubi ba. Nagartan kalmarsa za ta kiyaye ku daga faɗawa cikin zunubi. Haka kuma a cikin ababe da muka ce ya kamata a nishandar da kai a kai, ya kuma haɗa da yadda ake samun rayuka zuwa ga mulkin Allah, wato mu zamanto masu tunani yadda za mu jawo mutane zuwa ga mulkin Allah. Banda haka kuma, abinda za a yi don cin gaba na mulkin Allah cikin duniya, wato mu ga cewa mun yi ababen da za su taimaka ga jawo mutane ga mulkin Allah, shine na biyu. Na uku kuma, mu ga cewa mulkin Ubangiji ta haɓaka a duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karin magana Sura 23 aya 7, karin magana Sura 23 aya 7, wadda ita ce ayar hada cewar mu, ta ce kamar yadda ake tunani haka za a zama, kamar yadda ake tunani haka za a zama. Bari tunaninmu ya zama tunani ga ababen nagarta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani kamar haka, an ce kara a yi tunani ko ganin kanku kuna yin wani abu mara kyau, ko yaushe a yi tunani ana yin abubuwa masu kyau kuma ana aiki bisa ga nufin Allah. Babban bayani an ja hankalinmu an ce kara a yi tunani ko a ga kanku kuna yin wani abu mara kyau, ko yaushe a yi tunani ana yin abubuwa masu kyau kuma ana aiki bisa ga nufin Allah. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun shekara, karatun littafin sarki cikin shekara, muna cin gaba da Zaburar Sura 119 daga aya 65 zuwa 120. Zaburar Sura 119 daga aya 65 zuwa 120. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. War salam.